Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bayan Allah, da fatan kowa na lafiya, da fatan kuma mun shawo ruwa lafiya. Gaskiya da ni ban yi ma niyyar magana akan abun nan ba, wallahi. I got fed up with the issue of insecurity in this country. But definitely, we can't just fold our hands and stay mute because we feel like it's not effective abin da muke magana akai. Bayan Allah, it's Ramadan and these are the last 10 days of the Ramadan. We have to wake up. Dole mu tashi mu addu'a na gaske, mu kuma jajirce mu gaya maka kan mu gaskiya. Abin da yasa na fara kawo addu'a shine, it seems like it is the only thing we have da zai iya, that will be effective, dan Allah kuma ya cece mu, ya duba mana. Amma abubuwa sai a hankali, ban san ta ina zan fara. We the north, we are not just ready. That's just the fact, we are not ready. Kullin zaka ga, we don't even know how to make proper use of this media. Kullin social media mu maganan aure kawai ake, aure, relationships, divorce, polygamy, waye, while people are dying. Mutanen mu ke mutuwa. Ka kalli video din abin da yake faruwa a Gaidam, a Yobe, a kai da kasan ka, a ce ka koma kana IDP. Mutane basu da kwanciyar hankali. A dinga shigowa garinku, ba ku zagi kowa ba, ba ku taɓa kowa ba. Kana talaka, kana nomanka, a dinga shigowa garinku ana harbe ku. Saboda mu muna ganin nan, muna cin abinci, kana da data, kana shan ruwa, hankalinka a kwance yake. Bai kawo kanka ba, kana ganin ba abu bane da za mu tashi mai magana a kai. Wallahi, yanzu an kai lokacin da na faɗa kwanakin baya, no one is safe. Kana ganin kana wani birni, kana Abuja, yanzu Abuja is no longer safe. Saboda menene? An yi kap Boko Haram suna Niger, Kaduna gashi nan ana fama da kidnappers. Ina kake ganin you are safe? Kidnapping gashi nan abaji mai aiki. So ina kake san ka ce? We are deceiving ourselves. Ba mu san mu tashi. Malaman mu ma they failed woefully, because this is not the same thing we did to Jonathan. During Jonathan mun tashi, na faɗa, like I said, an dinga alƙunut. Ba irin da awabba da ba a je birni da ƙauye. Saboda menene? Malafa. Na sani, mu ma mun nuna mun san me ya dace da mu, mu muka san me ya zaɓin da ya dace da mu. Allah kuma gashi ya bar mu da iyawanmu, like Khalifa said. So gaskiya, bayan Allah ku tashi, mu koma ga addu'a. These people, they are not ready to fix this problem, because al'amuran tsaron Najeriya, it obvious raining hankali ne, film ne. Idan ba haka ba, ya za a yi a ce za a yi ɗauki yara a makaranta, har wasu agent na gwamnati su je su negotiating da kidnappers, a an so yaran? Ba a san ina ne aka ga kidnappers ɗin nan ba, a ina kuka haɗu da su? Kuɗi kuka ba su? We are not saying duk abin da gwamnati ta yi da has to do with security sai an fito an faɗa ma duniya. Ku yi maganin abin mana. Kun je za ku je, in haka ne ba amfanin tura sojoji da ake daji. Kidnappers za su yi kidnapping yara, a je a zauna a yi negotiating da su, a ba su kuɗi, ba a san, kuma su tashi su koma daji, kuma sai ku dawo gida sai ku ƙara tura sojoji su yaƙi da su? Abin bai dace da hankali ba, bai dace da kaifin hankali ba, bayan Allah. A nan video ya dinga going viral, bahilla ce ya ce gwamnati take ba su bindiga AK-47. Ya ce kuma da gaskiyanshi, ya ce sanuwa ba ta haifin bindiga. Bawan Allah nan a cikin mutane, with prominent mutane, ya akai aka samu contact da shi? Waye kawo shi gurin? Har yanzu ba abin da gwamnati ta yi akai? Kuku DSS ba za su iya bin shi ba. Ka taɓa wani ɗan siyasa a media ka gani in 24 hours an nemo ka? Amma ga bawan Allah nan ya fito ya ce gwamnati ke ba su bindiga, gwamnati ke ɗaukan nauyinsu, ta kai musu bindiga daji. Babu wanda ya damu. Ba a je an bi shi an bincika ba. In gaskiya yake, me a bar ƴan raina mana hankali ne? In ƙarya yake, a kamo shi mana ya zo ya provin cewa shiru kake jin labarin. Shugaban ƙasanmu, saboda muna ganin namu ne, ba za mu, ko babana ne bawan Allah nan a wannan lokacin, mu gaya mai gaskiya, shekarun shi nawa? Gaskiyan kenan, mu gaya mai abin da zai gama wannan mulkin, ya zai gamu da Allah lami lafiya. Amma arkan tsaro ta lalace. Mutuwa ake a arewan nan, bayan Allah na wahala, ga yunwa, ga talauci. Kuma duk a bi ka gida a harbi, a bi ku gida a sace. Kowa bai san ya magana arewan nan, kowa, saboda ba abin da, we have been myopic, ba wanda abin ya dama. Tunda bai zo kaina ba, ba a taɓa sace wani naka ba. Ba a taɓa harba wani naka ba, ka taɓa ganin gawar ɗan uwanka ba.
tun mummuna ni na taso a rayuwa sai ka ji kisa sai dai ka ji an ce an yi a wani shidi na gidan rediyo Jakar Maguri ko wani abu gobe da safe ka ji ana taya maɗi da an kashe mutum ɗaya a wani gari amma yanzu ni a zuciyana dan an kashe mutum goma ba komai bane an kashe mutum 20 ɗan bindiga daɗi ba komai bane bayan Allah wani irin rayuwa ne wannan sai ran da ya zaka kawo kaina sai ran da bani ko sai ran da baka duk ga munin malamai ba za su fito su yi magana ba ba wanda yake son ya fito yi magana kowa yayi shiru ɗan siyasa ɗan nanayen mu you have audience so ko kuke mai ɗan siyasar nan campaign kun san in wani abu ne a duk trending a dinga yamaɗi da shi nan yauta sana'a ku ta zai wani abu aka yi ɓatanci ga manzon Allah ba inda abin nan bai je ba ba inda abin nan bai trending ba amma wannan an yi shiru saboda ba arbi na ba arbinka anya muna san mu gama lafiya kuwa muna gaya ma kanmu gaskiya bayan Allah mu dinga duban abin nan da idan basira shugaban kasar mu is becoming clueless it's obvious bawon Allah nan ba mu sani ba we don't know what is actually wrong with him in ba haka ba we have DIA we have NIA dukkan su intelligently a ce duk a mutane har su zo su ga ai yanzu a kasa ganowa bayan Allah nan are they invisible a daji da ba za a iya ganin su ba abin yazo ya kama ya wuce ni abin da nake ga mutane shine in kana dan siyasa kana ganin you are being recalcitrant about this ko an kashe mutane ko ba a kashe mutane ba naka bane wata ran zai zo kanka ko kan na kusa da kai ko kuma wanda yake hada baki da kai a kashe bayin Allah zai zo a hada baki da shi a kashe ka wata rana kuma mu fatan mu shine Allah albarkan wannan wata ya Allah duk wanda yake da hannu akan tada kura a kasar nan akan wani ta'addanci a kasar nan ubangiji Allah ka hana shi kwanciyar hankali Allah ka hana shi zaman lafiya a rayuwar shi Allah in dan kudi yake ko mulki Allah ka hana shi jin dadin kudin ko mulkin da yake Allah ka dora musu ciwon gudu da tsoron abinci Allah ka hana su jin dadi a rayuwa mu da kasan mu ba wanda muka mai laifi ba abin ya zama kasuwanci tun abu na arewa ai biya fa'ir kai wa kudu ku duba ƴan kudu su in abiyar taso yanzu tun da aka yi ƴan SARS har yanzu ba a sati kaga abin ƴan SARS bai yi trending a Twitter ba saboda su sun sa abin a rai nan muka dinga maganar Skionoth ƴan arewan mu ma akwai wanda suka fito ƴan film suka ce ba za su yi ba su ana kyamar su yanzu lokaci yayi saboda ba ana buƙatar su ran mutane fa ake buƙata fa ka ce mana mun san ciwon kanmu muna kishin kanmu kace mana mun san kishin kanmu muna kishin kanmu wallahi mu rufa maka mu asiri mu taimaki kanmu wannan ba abin yi bane duk abin yi mu tashi mu magana kowanne in ka san kana da baki zaka fada aje in ka san malami ne duk zaka mu Allah bayani kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi duk daman da Allah ya baka blogger ne kai wani influencer ne kai wani malamin addini ne kai wani celebrity ne kai wallahi Allah zai tambaye ka because you have the means Allah ya baka daman da zaka yi kusan wani change a wannan abu bayan Allah mu tashi mu dinga tausaya ma mutane Boko Haram yanzu a ce Boko Haram ya zo Niger har an yi sun yi capturing Shororo da Kainji the next thing za ku ji an ce an yi Boni bomb fa nan muke samun wuta sai ka ji an ce gaba ɗaya Najeriya ba wuta mu dinga tunani fa mu dinga tunani ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen wannan abu duk wanda yake da hannu Allah ka hana su jin daɗi